Danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na musha dariya. Kamar yadda aka saba, kafin mu shiga shirin gadan-gadan, ina mai sanar da ku sake ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A yau ma na zo muku da wani labari ne tsakanin mahaukaci da yara, inda mahaukacin ya zo ya sami yaran suna wasan sai ya nuna musu wani wuri ya ce ku je can ana raba sadakan ƙwandala-ƙwandala. Yaran nan suka ruga da gudu suka tafi, suna tafiya sai mahaukacin nan ya waiga ya ce kai bari dai ni ma na bi su ko dai da gaske ne wannan sadaka ake yi. Kun ga shi mahaukacin shi da kanshi bai tabbatar da cewa ana yin sadaka ba ko kuma a'a ba a yi, saboda Danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.